Majalisar Dattijai ta dawo bakin aiki bayan hutun makonni 8 da ta tafi. Majalisar Dattawa ta dawo zamanta a yau Talata 29 ga watan Satumba bayan hutun sama da watanni 2. Bayan buɗe taro da addu'a wanda shugaban Majalisar Dattawan Ahmad Lawal ya bayyana cewar zai karanto wasikar da shugaba Muhammadu Buhari ya aiko kan dokar man fetur. Har ila yau akwai muhimman batutuwa da daman gaske da majalisar ta tattauna a kai. Biyo bayan takaitaccen zaman da 'yan majalisar dokokin na tarayya suka yi sun fada wani taron sirri a tsakaninsu. Majalisar dattawan da ta dakatar da zamanta ne a ranar 23 ga watan Yuli, sannan ta saka ranar dawowa akan 15 ga watan Satumba, amma sai muƙaddashin magatakardar majalisa ya sanar da ɗage dawowar zuwa ranar 29 ga watan Satumba.